Kwanaki na ga ana yin kamfen akan cewa wannan shugaban ƙasan ya sake dawowa. Ga fosta ɗin shi ko ta ina a nan Abuja ana ta kamfen wai ya dawo. Na ce Najeriya ba ku gaji da yunwa ba, ba ku gaji da wahala ba. Mutum ma shekara biyu yake a cikin nan ba kuma ga wani haske ba. Kuna so ku sake ɗorawa daga nan? Haba dan Allah. Allah shi kiyaye naka ya lalace. Yan arewa ma su ne a gaban abin ma shi ne abin haushin. Ka san cewa wannan shugaban ƙasan kadan zai dawo sai ya kashe tiriliyan 1, kadan gwamnan arewa zai dawo sai ya kashe biliyan 5, kadan gwamnan kudu zai dawo sai ya kashe biliyan 20 zuwa 25, kaban sanato zai dawo sai ya kashe biliyan 1 ko 2, shi ma house of sai ya kashe biliyan 1, kadan state house of assembly ne sai sun kashe 500 million kafin su samu su shiga kujera saboda rashawa da cin hanci da za su ba mutane da sauransu. Abinda za mu ta gani kenan, ba za mu taimaki kanmu ba, mu nemo ɗan arziki ba sai ya ba mu kuɗi ba, mu ɗora shi mu roƙe shi ya mana shugabanci. Kowane gwamna mu nemi gwamnonin kirki da muka san cewa sun mana adalci a baya mu mai da su, wanda ba su yi mana adalci ba mu nemi sababbin matasa da za su mana adalci ba sai mun karɓi kuɗi a hannunsu. Wannan kasuwanci ne fa. To da kuɗin suka shiga, in suka shiga kuma suna neman hanyar da za su mai da kuɗinsu ne ba taku take ba. Ba sa ta taku fa. Ana magana ilimi ko wani abu ko rashin lafiya ko asibiti ba abin da ya dame su ba sai su mai da kuɗin nan nasu. Kuma kullum kuɗi ba shi da daraja.